hakuri kai nuwa da shan gargashi ya sada su ka zama ciwon gido kuma gauta sai dai su yi hakuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Malam Nasi. Alaikas salamu. Barka da alheri. Ofisa a jasu kana gari? Ai na gari. Kai na dan kan koma na mana dan. Ta bi wala. Akwai labari. Jasu daga ina yanzu haka? Kai, Malam Nasi ya kai yo baka ji tambana ba. Ayyo, ba samu fita can ba. Shi baya karewa Malam Nasi. So ya aka kenan? Ai bari ka ji in baka labari. Ina hutuwa nan kan titi. Ai tirela ta dauko ni da katakayya. Babban mai motocin nan. Ai kira ɗauko tana hutuwa shi akwai kwaɗo kan hanya. Ta taro gaba ta take kwaɗon nan. Ai ko da aka wuce ai kwaɗon ba abu ne same ta. Ashe kwaɗon nan yayi zamanin da lokacin Fir'auna. Ina jin ka. Lokacin sojojin Fir'auna. Ai Fir'auna na ji da kwaɗon nan. Shi yasa kwaɗon tirelan bai mai komai ba saboda yana da makariya. Ai bari ka dinga maka. Ai ko da kwaɗon nan ya ja kawai shaka. Yana ta kawai shaka. Ai tire da ta wuce shi fiu ba abin da ya sama kwaɗan nan. Bare ko Malam Nasi. Ha. Sallallahu alaihi wasallam. Ai baka sani ba. Abin da ya hana min fita can ba yau ko? Ina cikin gida akuyata tana ta haifa min diya. Na rantsi yana ta haifa min ko? Kai hada yan haya. Malam Nasi, waga wata irin ƙarya ce. Irin wacce kamun ce? Allah ya sauya. What?